Muna godiya da kasancewa tare da mu. Ku danna subscribe tare da alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a cikin sauƙi. Mun gode muku. Assalamu alaikum jama'a, muna muku fatan alkhairi da kasancewa tare da mu. Munirat Abdulsalam wannan wata jaruma ce wacce ta fice a shafinta na YouTube. Wasu mutane suna ganin abin da take yi faɗakarwa ne, wasu kuma saɓanin haka. To a jiya ne wani abu ya faru da jarumar wanda ta fito fili tana kuka. Jarumar ta ba da bayani kamar haka. Bayan ta tashi ta yi sallah sai ta shirya tsab za ta tafi wajen mitin. To bayan ta dawo daga wajen mitin din ne sai ta duba wayoyinta ta ga gaba ɗayansu babu caji. Guda ɗaya ne mai caji wanda 3% ne kawai ya rage a cikin wayar. Duk da haka sai ta buɗe datanta sai ta ga saƙon wani mutum sai yake ce mata hotunan da ta ɗora a Facebook sun yi matuƙar burge shi. Sai ta mai da reply cewa wani hoto kuma ai a cikin satin nan ban yi wani sabon hoto ba, to ko hotunan da muka yi a wajen mitin kake nufi? Sai ya ce a'a, shi hotunan da ya gani a Facebook su yake nufi. To daga nan jikin Munirat Abdulsalam ya yi sanyi, ko akwai abin da ya faru. To daga nan ne can sai ya turo mata hotunan nata sai ya ce wannan yake nufi, wanda hotunan gaba ɗaya babu kyan gani. So bayan gama hirar su kenan sai wata abokiyarta sai ta kira ta take ce mata abin da sai bai kamata saki wannan hotunan ba sai cewa ita daga wajen mutum take bata ɗora kowane hoto ba. So mun gode da kasancewa tare da mu. Idan ka sabo ne ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shirye a cikin sauki, sannan kuma idan kuma kai tsoho ne ka danna mana like. Mun gode da kallon wannan bidiyo namu. Kar ku manta ku yi like sannan kuma ku yi comment. Kar kuma ta again ku danna subscribe. Mun gode.